Falmata, ne ya kamata in zo gaya miki abin da yake faruwa dan na san gaskiya ba lalle da sanin ki ba. Na san inda sanin ki ba lalle wannan abin ya faru a haka ba. Yaron nan Mustapha ya je wurin Alhaji Sabo, amma wallahi kar ki so ki ga irin wulaƙanci da cin mutuncin da Alhaji Sabo ya yi wa yaron nan. Shi yasa na ce bari in zo in gaya miki ba wai koya miki zai yi ba anti. Amma dai ya kamata in dai auren yaran nan yin shi za a yi, to a yi shi a wuce wurin saboda hankalin kowa ya kwanta. Cin mutuncin ya isa wallahi. Ni ban san me ke damun wannan bawan Allah. Ya yi karfa ya yi kafafa a kan al'amarin, kuma shi yana da butulci saboda abinda mahaifin yarinyar nan ya faɗa ya take ya ƙi yabi wannan doka. Gaba ɗaya kamar akwai wani san rai a cikin al'amarin Alhaji Sabo. Tabbas wala akwai wata manufa, amma Allah da manufarsa kanshi za ta koma. Mu zuciya ɗaya muke zo da shi. Ya ƙi ƙyale mu da baƙin cikin rashin ma ɗan uwansa da muka yi. Ya ƙi bar mu ma ji daɗin rayuwar ma duniyar gaba ɗaya. Amma ba komai ki haƙuri. Insha Allah duk wani abu da ke gani zai kaci kas ba zai kawo ba in Allah ya yarda. Akan yaran nan ne Amma da Mustapha. To ma irin wannan abu anti, dan uwanka zai yi abu ne, ai sai a cika mishi burin shi. Ai kamar wasici ya bari wannan. Inda halacci ba, ai dan uwan naka wani sa'in ma shi ke zama butulu ya wulakanta ka. Sai ki ba bare amana yan sai rike miki wallahi. Dan uwan ko ba da ba, ai ba duka aka zama ɗaya ba. Saboda haka babu komai, ni ma zan iya karfin karfafa ta Allah ya da akan in ga wallahi bikin yaran nan Amra da Mustapha komai ya tafi daidai insha Allah. Sai dai Allah biya babu komai. Dama shi yasa ni ce bari in zo in gaya miki yadda ba ni da inda zan kai kuka. Babu Allah ya yarda. Court, thank you.